Sunanki ne a zuciyata, ni naki ne sahibata, aurenki ne manufata, hakinki ne na baki gata. Wata rana abin da ya je har ƙarshe duka gidan mahaifina ne. Dan Allah. Wannan ba, sannan bayan su aya akwai wurin sai. Kana nufin ka can wannan da nake gani duk gidan mahaifinka duka. Yanzu haka nan da karfe 4 ina son zamu je America, akwai meeting din zamu yi da Elmer. Ce kai din babban mutum ne kenan. Ni karamin mutum ne. Ai ba wani karamin mutum bane, ba irin mutanen nan bane, kananan mutane. Kin gane ai. Ya, mutumi na wai ina ka shiga haka tun ɗazu nake neman ka ban ganka ba. To me ya faru ne? Dama malin ya gidan wanka ne bani sako baka. Wane irin sako kenan? Dama kuɗin da kawai ya san shadda shekaran jiya ne ya bani baka. Kai dama aikin ka ya san shadda ne shine ka zo kana ce mun kana mun wani kabila ba a yi wai zaka je America meeting da waye din ka. Dama kai ma kada yana ce dama irin ku ɗan jagale da kuke tare ƴan mata a hanya. Kuna musu daɗin baki ko? Wai daman da gaskiya san masai ne aikin shi a garin nan? To ai jiya ta gidan mu ba shi ya yashe ta. Amma to gaskiya gayan nan ya muku raina mun wayo. No. Kake ganin kuɗi in bar su.